Wata mata ce take tare da mijinta kuma yana shan sigari. Bata taɓa yi masa maganar shan sigari da yake yi ba, amma fa abin yana damunta matuƙa. Ranan sai ta yi tunanin hanyar da za ta yi masa wa'azi ba tare da ya samu wata kafa da zai mata gardama ba. Wata rana suna zaune sai ya ɗauko karan sigarinsa zai kunna. A cikin raha sai ta tambaye shi, nawa ake sayar da karan sigari guda ɗaya ne, sannan kuma guda nawa kake sha a wuni? Da ya bata amsa sai kuma ya ƙara da cewa, wai kina so ke ma ki fara sha ne? Sai ta ce masa a'a, amma dai a matsayina na iyalinka akwai abin da nake sha'awar saya, ba sigari ba. Ba tare da jin wata damuwa ba, ya yanke mata kuɗin da zai rika bata a madadin sigari da yake sha. A kwana a tashi yana bata kuɗin nan duk safiya. Ashe matar nan tana ajiye kuɗin nan ne har suka taru suka yi yawa sosai. Ranan sai ta aika aka canzo mata su, aka kawo mata sababbin kuɗi daga banki. Suna zaune suna fira sai ta fito da kuɗin. Kamar wasa sai ta ɗauko ashana za ta kyasta masu. Gogan naka sai ya riƙe hannunta. Baki da hankali ne? A cikin sassaukar murya sai ta ce masa, baka san ko kuɗin menene ba? Ya ce, ko ma na menene, ya zaki ƙona su? Ta ce, ai kuɗin sigari na ne da kake bani, ni ma yau zan ƙona su gaba ɗaya. Nan take sai jikinsa ya yi sanyi, ya fara ba ta haƙuri. Sai ta ce da shi, ka gani yanzu ko na ƙona waɗannan kuɗin ba abin da zai same ni, amma kai duk safiya ta Allah sai ka ƙona kuɗinka a cikin ƙirjinka, kana sanya ma kanka cuta wadda nan gaba ni zan zama mai jinyarka a kanta. In takaice muku labari dai, da haka wannan mata ta shawo kan mijinta ya daina shan sigari, aka zauna lafiya. Darussa: abinda sauki da lumana ba su kawo ba, fitina da tashin hankali ba su kawo shi. Maganar gaskiya idan an faɗe ta yadda ta dace, lalle ne za ta yi tasiri, ta yi amfani. Yadda mace take rainon 'ya'yanta, hakan take yi idan tana da basira ta yi tarbiyyar mijinta. Da yawa wanda yake aikata laifi amma bai jin girman laifinsa, sai an faɗakar da shi. Sabo jarrabawa ce, duk ranar da Allah ya ɗauke ma bawa shi sai ya yi masa mafita da zai bar shi.